hanya ki taho fi sabilillahi to billahi allazi la ilaha illa huwa san ki kalli kafa ki kama hanya ki koma. Za ki gaya mini wani kwana bakwai ku ci kwana uku ku abinci ba? Mu nan gidan mun fi kwana bakwai ba mu yi abinci ba. Ga mun haka muke hakura haka muke rayuwa. To ki kama hanya ki tafi. Kin ji abin da na gaya miki? Billahi allazi tafiya naki. Jimbala? Na'am. Jimbala, kina ina mata faɗa ba za ki fito ki. Jira nike ka gama wai ni ma ta shigo ɗakin in mata. Sai ta shigo za ki mata kamar za ki mata faɗa. Billahi allazi to kafa ta alkafa ba za ta zauna a gidan nan ba. Kama hanya za ta tafi. Ki tashi ki tafi. Ta ku kai bata karawa. Assalamu alaikum. Lafiya na gan kwa kun yi jirin gunjin me yake faruwa ne? Ga ta nan da ƴan uwar ta ce. Wai ba za ta zauna gidan mijinta ba wani kwana uku ba abinci ba ta ɗebo jiki ta taho. To mu nan ƙasa za mu ba ta. A'a to ai alhamdulillah. Ai kayan mu sun tsinke a bakin ka ba. Domin yanzu haka da kake gani na tare muke da abokaina matasa na unguwa kungiyar mu. Wallahi mun gaji da wannan zaman sai muka samu wani labari. Akwai Alhaji Dr. Babangida Hussein Walin Kazauri. Wannan dai bawan Allah da ka sani mai alkhairi. So shine yanzu ya fito takarar sanata baba. Wanda muka sani muna ta addu'an da mai fito baba. To ai shine yanzu ya fito. Saboda haka abinda na zo in faɗa mana albishir kenan. Dan haka da ni da kai da duka 'yan gidan nan za mu je mu taya wannan bawan Allah yakin neman zaɓe. Domin ku irin su ne suka cancanta a wannan lokaci. Kaga nagartacce yana da kwarjini, yana da kamala, yana da ilimi, yana da tausayi, yana da kara, yana da kawaici, kuma yana da jin kan al'umma. Saboda haka baba yanzu babu abin da zamu mu je mu zo mu fita da ni da kai ka je cikin kungiyar ku ta dattijai ka kai wannan labari wanda ya sani a tuna mai wanda kuma bai sani ba a sanar da shi. Dan haka yanzu baba kan mu fita yakin neman zabe mu fara tun daga yau. Insha Allah mu rabbi mu taya shi aka da anti. Aba anti me yake faruwa kuma? Gafara. Aiki ya sa. To wannan a'a ina. Ba yaki kake magana ba? Ina baba. Ka banni mutum sai ina wannan ai tsohon yayi kenan. Ka san abin da Bature yake cewa local champion? To ai wannan ne. Ai an wuce wurin baba. Wannan ai sun daina amfani. To ai ba su da amfani. Yanzu wannan ba Allah ji da in naje in muka je da kai haka da wannan abu. Wallahi ba zai kula ka ba. Saboda haka wannan an daina yayin su. Siyasa za a yi a mutunci a ilimance a cikin nutsuwa. Shi baya kauna irin wannan abu. Da haka kuma mai dashi. Abin da nake so yanzu a yanzu za mu je da ni da kai yanzu ke an tafi ma shiga ciki ka shiga cikin Allah ya da ka koma ma ta huta sai za ta koma ai da naji ka sai yaki na ba yaki inda na mana yaki a faɗa alkhairansa da yayi da wanda ya sani da wanda bai sani ba ya sani wanda ya sani a ƙara tuna mai mutumin na ya alkhairai tun kafin ya hau kujera to ina ga kuma ya hau ba ba zo mu je ba mu ga ta zama ba kungiyoyin ku na da tije gaba ɗaya mu je ku sani Allah ba mu sai mun dawo ai siyasa ba da gaba ba in ji wani bai ba sai mata sun jire wa aure ba ai siyasa ba da gaba ba sai hada bugun yan ta'addawa wai na karan nan da na tura ka je ka dauko min a wajen suka tala wallahi sun kasa sun tsare nayi dalla malam rufe mun baki dalla yau da shawo na tura da tuni ya je ya to da karan a tura shawon mana mai gida a tura shi an so karan gyara mai daga no gobe gida ana kan Kano ana barin ku ne joli mai gida na rantse da sama da yau kasuwa ta cika yanda baka tsammani mai gida mai gida ya stakka mai rau ba yau da ta yi mai sai ka ce lafiya me na muku buɗa zakai yara dan do komi za ka ɗauko shawo daga no gobe gida akwai labari ana kan Kano lafiya mai gida daga no go dan duro kai wai daman matsalar ku kenan dama kuɗi ne kawai matsalar ku kuka zauna kuke ta wahalar da kanku akan hanya amma lalle kun daɗe kuna ɓata lokacin ku ba ku da labarin wani shahararren bawan Allah mai taimakon talakawa wanda ya tsaya takarar sanata yana taimakon talakawa irin ku
masu gata da ma marasa gata. Aini inda na san matsalar ku kenan ma da duk bata kai mu ga haka ba. Mai gida ka ji kana son batu ko? Da yanzu na kai ku inda za a ci muke ku a share. Sarara ne gida. Da gano ugu. Wani kankan. Kin gani? Karatun biyu da graduation. An graduate. Garanti. Yan siyasan nan mun daina da kyau kowa mun daina bin kowa saboda yan a ci aware ne. Wannan haka wannan sana'a muke sha ina rufa akan mati. Gaskiya ne bai gida. To albishirinka. Yanzu hakan ku ya cimma ruwa. Insha Allahu ni na muku alƙawari zan kai ku kuma zai ba ku aikin yi amma fa ba zai kalle ku da irin wannan shigar ba. Ran mana da yawa ba da mu dace ba. Shi mutumin kirki ne. Nawa aka cuce mu? Mun tare kai akan dan siyasa, mun cire wuya akan dan siyasa ba mana komai ba. Na faɗa muku wannan ba irin wancan bane, wannan baya alƙawari ya karya. In dai alƙawari sai ya cika. In dai aiki kuke nema kun samu kun gama. Sai mu je a ba mu 5,000 10,000. Ni na muku alƙawari Me fa. za ta mana? Ba ni jakata. Da gano ugu. Shawo mata kaza. Ba ni jakata. Hada kan Karba kazaki. Ba ki shakawo ba kika wannan. Ba matsala na yadda. Kun shirya ku biyo ni in kai ku gurin wanda zai taimake ku ya taimaki rayuwa. Mun fa mu ga komai ba fa. Na ɗauka. Zan ci kafa Ba ki shakawo. Na gaya muku na muku alƙawari ba ku da matsala a Za ba ki shakawo. ba ku da matsala. Kai shiga bayan bai gida wani a gaje wani zaki ba. ba saya mata zagi kowa ba in ji wani bai ce ba matasa sai sun shaye ba kai siyasa ba wani mai talakawa in ji wani bai ce ba Wai kai ne nake ganin haka? ne ka ji da kin san dama ai dare ɗaya Allah kan yi baki. To ya aka ga goma haka har Abun mamaki ko wallahi Allah ne yadda mai girma walin ka zaure ne ya shigo al'amuran matasa. Walin ka zaure wanda kike ce Walin ka zaure? wallahi Me wannan sanata din wanda zai mana sanata in Allah ya yarda? insha Allah. Amma mun gode wa Allah, mun gode wa mutumin nan, mun gode wa bawan Allah nan. Allah ubangiji ya bashi abin da yake so. Amin Khadija. Wallahi da ayyukan nan da yake da girma wali ba a taɓa zaɓar shi ba. Wakil talakawa suka zaɓe shi suka tura shi taɓa yin wannan. Titunan nan da yake mana a Kazaure yadda ya gyara mana Kazauren mu ta zama birni. Wallahi bai taɓa yin siyasa ba. Don Allah? Wallahi Allah. Amma mun gode wa Allah. Assalamu alaikum. Khadija. Ya dawo. Lafiya lau ina gajiya. Ya ka dawo Hafiz. Wallahi yaya shine ka ganshi ne ni ma nayi mamaki. Wallahi ya ni ya sabe Ya gida. Na ka koma kayan su kaya zama mutum na gari. wallahi tallahi yaya. Wallahi Allah mun samu wannan dai ci gaban daga mai girma walin ka zaure. Okay, ya alhaji ba da kusan shi. Masha Allah. To yana sai ya samu zama da yan kungiyoyi haka na cikin gari da kuma na wajen gari. To mu ma har muna ciki yan unguwar mu wallahi. Kaga ba ma ni kadai ba ni ma duk da abokaina duk mun aje wannan kayan yaki. To wannan ya daidai. Wallahi Ci gaba alhamdulillah. da addu'a. Wallahi Allah jiya muka zauna da shi kuma ka ganni da yau ya. Na ga alama akan ka ni ma na ji labari. Wallahi Allah. Na ji labari kuma na ga alama akan ka da inda yake agaza matasa da talaba matasa. Ka ji yayi wai ashe ba shi kai ba tare da kungiyar nan tasu na abokan su da suke taye nan. Wai har titunan da yake tayi a Kazaure da ya fito mana da Kazaure duk lungu. Duk mun aje wannan kayan yaki. To wannan ya daidai. Wallahi Ci gaba alhamdulillah. da addu'a. Shi ne girma wali alkhairi ne. Gaskiya. Khadija yanzu in kin fita sai ki dan samu kawayenki ki dan isa musu wannan sakon nan. To shi kenan Kuma kuma ya. in na fita zan samu abokaina sai mu dan wannan. To shi kenan ya. Wallahi kaga yanzu baka da matsala da kowa a gidanmu. Har yayin naki. Ni mana. Shi kenan yanzu baka da matsala da kowa. Gaskiya na gode wa Allah. Wallahi mu gode Gaskiya wannan ai bawan wali a Allah. wala. Gaskiya ai wali a wala gaskiya. Allah kai mu ga nasara. Amin ya zuwa da tarbiya in ji wani mai talakawa malam barke mu je mun zabo da mijin kwarai can zaki